amsa kalmata alfarmar Rasulallah ka dabo ya waƙata da labai ka ce ta takwas zan yi wa uban kyauta ya Allah ka amsa min dan Muhammadar Rasulallah. Ya Allah ka dafa ma ka da duba aikina na yi roƙo da sha girma wanda ya ce a bar barna bijan fada zan dora umarni na amfana wato sidi jagayya mai Muhammadun Rasulallah. Ya Allah da tsira wangatan halittarka mai matsayin kware nema shi ne magadararka har alai kasa sahabai wanda yake siyayya hauka waliyai dole in saku a dubar Rasulallah. Jana rajiyali da mai kyan kwa gauni ne shafar hama gausa da azam da ƙarshen jawabi ne wanka a yanzu tilas ne ko kwance faralla ne baban fada ja tawaga mai ƙaunar Rasulallah. Umarnan ka dole abi jagora uban tawaga tilal ayyama ladabi ko Allah ya shaida maula kai kadai zambi waye mai abin cewa yawa a cikin ibadullah. Zauna lafiya sarki annabi kai kadai za a bi Allah ne yake cewa aka bi kashi aka bi Allah kai yake nuni umarnin ka dole abi an so ka an so shi Muhammadun Rasulallah. Alaika ya yasa a meken ɗabi'arka wa alaika ya ɗaha waye ya yi misalinka salamu alaika ya rahamar halitta dole gaida ka salamu alaika mai arziki kafi gaban sani gaka shi ne wanda zai ceto waye ya yi misalinsa shi ne wanda ya yi zance da Allah don buwayarsa shi ne shugaban marsalai tilas ne kawai sansa shi aka baiwa alkausara ba mai kyan ɗabi'arsa shi ne wanda rabi ya bai cutarsa don mukaminsa shi ne wanda rabi ya ce shi ne ta amininsa shi ne na saman wahayi tilas ne jawabinsa shi ne na saman kudura dole karɓa aikinsa tilas ne na gode ma tilas ne na sara ma tilas ne na tafa ma tilas ne na rera ma tilas ne na ce ka isa ya Muhammadun Rasulallah. Mai tsohon tsimi motsa mai bacci kawai miƙe kake joya al'amari ya mai yi anan take ya mai duniya mai gari kai ɗaya aka bai aiki kowa kai ka aiko shi ya Muhammadun Rasulallah. Allah ne yake bege akan kyawun ɗabi'arsa shi ne matagwan Allah kun suna da aikinsa shi Allah ya yi wa yabo da azizun dan buwayarsa mai girma guda ɗaya ne
ai shi ne rasulallah. shahidi a Qur'ani labbaika rasulallah. Salati rabbi ke yi ma dan girman makamanka, kai Allah ya sarawa dolan ƙara gaida ka, komai in ka ce shi ya ce waye yayi misalinka. Zauna laurinan Allah ya Muhammadun Rasulallah. Allah sai da yayi rantsuwa da zai yi batu a kan kyanka, ya rantse da zamaninka domin nuna kiyamarka. Da mai ji da Allah farma yana kasan mukamanka, inda ka so ake yi ma wayya kake ne Rasulallah. Shahidi a Qur'ani da bai ka Rasulallah. Ya yi mudan sir ya ce dan kai ne ya bai wa isa, ya yi hannabiyu ya ce annabi ka wuce gasa, ya yi rasulu ya ce annabi ka wuce wasa, ya yi muzammilu ma ai ta kace Rasulallah. Musa yake cewa baya boye sunanna, ko Ibrahim ma shi ma ba amar wana, ɗaya ta yake wa haka don girman ka ne wannan, ka zarce awon bayi kun daraja Habibullah. shahidi a Qur'ani labbaika rasulallah. Basurar da za ta taho sai ta ƙara nuna ka, ba ayar da za ta yi batu sai ta kara haƙinka, ba girma ga mai girma sai ya zama yana san ka, babu munafikin nuni sai mai ƙin Rasulallah. Allah na ji yayi ba'a akan wani wanda ke kinka, sannan na ji yayi rantsuwa da rantsi da zatinka, kai ɗaya ne Rasulallah. Allah ke bayananka launa lau'uban daraja ka zarta kan Rasulallah. shahidi a Qur'ani labbaika rasulallah. Basura a Qur'ani da ba kai ke jawabi ba, Injila da Zabura su ma ba su kyale ba, a Taura tana magana dan bata bar jawabi ba, Annabi Isa yana shela kakanan zuwa Rasulallah. Allah ne yake bege cikin wala asar uban gayya, cikin suratul Taha bai barka ba ya mijin Safiya. Allah ya gure matsayi ya dankan ka sai yaya, tilal ne a mata fi kai a jinjina wa sallallah. shahidi a Qur'ani labbaika rasulallah. Warfana laka zikira ya ce maka ya mararrata maka, in ba shi ba Allahu waye zai shaidarka. Maza galabar sarwa matsaga ya ce maka ya mararrata maka, mai wala sau fa gaishe ka me zan ce ba Rasulallah. Sannan babu imani sai an fi son ka kan zilla, sannan babu mai hankali sai mai son ka saralla, sannan babu ɗan iska sai makiyanka badulla, ko sarkin da ya yi ka begenka yake na jiyulla. Shahidi a Qur'ani da bai ka Rasulallah. Ya koma akan ilimi sai da ya baka da kansa, ya baka yau gobe sai ya nan ka kayansa, mulkin alƙiyama ma sai da ya baka da kansa, don kar kai kadai aka yi don gata Rasulallah.
ai alhamdu ma kai ne Allah ne ya nuna ka maliki yawmiddini ya ce maka dan makamanka siratul mustaqim ya ce domin dai ya koda ka ba masanin da zai san ka ka ba a cikin ibadullah shahidi a Qur'ani labbaika Rasulallah komai yayi daidai ne bato ma a kayansa bisa ba an afuwa da ma zai ana sansa Allah ne yake marzagi dan girman mukaminsa dole a ce da kai sarki ko ba a so Rasulallah kai jama'a asara mar waye yayi misalinsa Allah ne yake rantsuwa zai yi batun ziyararsa ko Allahu yayi jazaba bai wuce a kayansa komai nasa sabo ne baya tsufa habibullah shahidi a Qur'ani labbaika Rasulallah ya sike na Allahu ka fi gaban a toshe ka kai ka cika shi Qur'ani ni girma marar tamka kai ne ɗaliban Allah na rantsi na san ka kai ne matsayin ƙarshe waye ya ƙure ka sallallah kuma yandi kwanilawa waka ce wa sainawa warafa ana laka zikira waka ce wa sainawa ya mai suratul kafi ka zarce kwatantawa ba a yarda ba ta batu kan girman Rasulallah shahidi a Qur'ani labbaika Rasulallah girman da ba nasa ba to ka kira shi zero ne mai gwarama su lissafi kai ƙarshen hukuma ne da maka so su bi sharafi kai mai ba da mulki ne babu abin da ba naka ba ya Muhammadun Rasulallah ban kwana masoya ba kasida ba ni ne Buhari na sidi dan ban kai misali ba ni ne nan kanin fada da ban zama mai hazaka ba wannan ta zamo ta takwas akwai ta taran ibadullah shahidi a Qur'ani labbaika Rasulallah annabi jannatin ma'awa annabi kashafal balwa annabi rahatul arwa annabi gayatul uswa da sarki na kyawawa wanda ya zarce tunawa wanda ya zarce ganewa mai kyauta ta nunawa da makura wajen baiwa kafi gaban kwatantawa da za kalla Rasulallah Shame